Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Insha Allah kowa sai ya je ya duba cikin file notification shi sun yi update kamar yadda zan nuna muku yanda kuke gani yanzu haka. Kowa ya je ya taba setting kai tsaye sai ka je gurin setting ɗinka. In ka je gurin setting ɗinka, sorry, na raba. After ka zo gurin setting ɗinka, sai ka shiga wannan option na hudu. Gashi nan file utilities sai ka shiga. After ka shiga za ku ga gashi nan sun yi shortcut. Za ku ga chat ɗinsu, ga wallet, ga blockchain, ga developer, ga KYC ya dawo nan ba sai ka shiga ta cikin browser ba kenan. Sai ka taɓa kan KYC ɗinka in kana da issue na KYC, wanda yake da issue na KYC ko bai ba sai kawai ka taɓa directly. Yawa bayan ka taɓa zai rolling ya buɗe. Ina ɗan fama da issue network ne. Rolling. Zai ɗan yi loading ya loading. Yawa bayan ya gama rolling ya buɗe za ku ga ya kawo ka wannan face ɗinka na gurin KYC. In dama can baka cika ba, nan na cika validated ne. Kuma har yanzu ga validation ɗin nan su ba su gama accepting ɗina na zai na fara aiki ba. Wanda yake da issue insha Allah zai ga sun sa mishi resubmit. Wanda yake da issue na wannan issue na KYC ɗin shi zai ga sun sa mai resubmit. A nan sai ya je ya resubmit insha Allah. Allah ya taimaka mana.